magajin garin Katsina, mai girma shugaban ma'aikata na karamar hukumar Katsina DAP, mai girma tsohon dan majalisar mu na majalisar dokoki babban mu Alhaji Nasiru, mai girma Alhaji Dukko Bala Kofar Sauri, mai girma Alhaji Sarki Zango, masu girma na Sabon Musa, mai girma babban dan kasuwan mai taimaka mu Alhaji Aminu Wali, masu girma malamanmu da sauran yan lojinmu daga mazaɓu 12 da suka samu halarta wannan waje. Akwai na ga chairman seconders na arewa a da kuma chairman seconders na gabas 2 da sauran al'umma da suka samu wannan zuwa wannan waje. Al'ummar musu kansilolin supervisory councillors, abokanan gwagwararmu na siyasa, SASA, al'umma wannan yanki mai unguwa, yan jarida, jami'an tsaro, dukkan mu ina mu gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So a yau muna cikin wata rana ta farin ciki wadda muka duro a wannan mazaɓa tamu mai faɗin gaske mai albarka da irin wannan mazaɓa ta wakilin kudu tiri, domin mu ci gaba da ƙaddamar da ayyukan alkhairi da muke shiga mazaɓu ba mazaɓu duk wata muna zuwa muna shukawa muna zubawa, saboda haƙƙin mu ne, haƙƙin al'umma ne da yana taimakon mu muke ƙoƙari muke saukewa. So wannan abu in mun yi shi ba abu za a taya mu da shi ba, illa a taya mu da murnar cewa haƙƙoƙin al'umma da ke suka rataya a hannunmu a wuyayenmu, so muna saukewa bakin gwargwado daidai abin da hali ya bada. Ba mu iya cewa muna yi 100%, amma Allah ya sani shi ne zai hukunci. Muna kamantawa despite the large constituency da ke kare mu ta karamar hukumar Katsina. Kamar yadda Alhaji Sabon Musa Hassan ya faɗi, wannan mazaɓa ce babba mai landmass mai capacity a karamar hukumar mu ta Katsina, wanda idan duk abin da ake ba karamar hukumar Katsina duk wata za a ce a yi aiki a kudu kuɗi, to ina tabbatar cewa sai shekara ta kai 2 a yi shi ba, saboda girmanta da faɗinta. Amma har ila yau kuma ba mai ƙasa a gwiwa ba, muke using in public funds da Allah ya subhanahu wataala ya bamu alhakin su judiciously to the best of our ability, so da duk al'umma da muke shugabanta su amfana. Abun burgewa ga wannan asibiti, ga wannan da ɗakin shan magani ne, abin da ake cewa dispensary, wuri guda 2 kawai ke akwai, ba a iya kwantar da mara lafiya asibiti, sai dai a zo a yi routine immunization da ma'aikata ke zuwa. Idan aka kalli population ɗin unguwar nan, tsohon unguwa ce sama da shekaru 40-50, akwai gidan dawa a cikin taswirar karamar hukumar Katsina. Da ta shiga cikin zaga cewa tsohon unguwa ce wadda ma wasu suna ganin cewa ma kawo ma ba cikin karamar hukuma take ba. A lokacin asibitin aka ɗage shan maganin da muka zo muka duba a lokacin da Allah ya bamu dama, su ma'aikatan wajen da yan unguwa suka ce an sha a zo a je a tafi a dawo dai, amma babu wani. Muka ce to mu kuma Allah so yadda za mu tsaya cikin hikima da hikayar da Allah subhanahu wataala zai bamu mu tsaya mu duba mu gani. A lokacin da muka shiga, bangon asibitin ma yana tsatsagewa, yanda ake damunan nan ba karamin tashi hankali bane a rika barin yara suna zuwa ana duba su a nan ciki, wani abu na iya faruwa. Muka ce a yi mata flat, in da tana da dakin shan magani guda 2, yanzu za a yi mata ɗakuna na kwantar da asibiti, na kwantar da mara lafiya namiji mai gado 3, da na kwantar da marasa lafiya mata mai gado 3, da kuma abin da za ba su idan akwai masu naƙuda wanda za su haihu, to Allah ya suna da ba sai sun ce turai nan ba, nan ma za a yi an sahi wani an ce wani. Kuma za mu musu pharmacy, wanda za mu rika kawo magunguna last price. In maganin malaria a kasuwa na 700, za mu rage shi dawo 250-300 a wannan asibitin, domin al'ummar wannan unguwa su amfana. Irin wannan project din a karamar hukumar Katsina su muka karkata a kai, project din da ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba za su fitar da irin wannan project din. Shi yasa muka yi taxin wanda Allah ya ba muka ba wannan kwangila ya yi aiki to the best of standard, wanda duk bayan kwana 2 mun yi mandatin works department ɗinmu na local government su rika zuwa suna supervising, suna sa idanuwa saboda kada a zuwa abin da ba daidai ba, domin wasu mutane suna misusing public funds a matsayin national cake. An baka aiki sai ka mai inganci, ko kuma a sa san zuciya saboda ana ganin cewa abu ne na al'umma ba a wani na private ba. Ina so mu tabbatar ma al'umma cewa insha Allah in dai muna nan, to za mu yi bakin kokari kowace mazaɓa da yadda Allah mu shiga ita ma abin da Allah ya kasa samu. Ina so kuma ƙara shaida wa babana Alhaji Sabon Musa Hassan cewa wannan dai ne karo na farko da muka tara al'umma a mazaɓar kudu tuni muka gabatar da aiki. Don ko ba zan manta ba, sati 2 da gabata mun je sabon unguwa kwamnan Dorowa, an kawo korafi na rashin ruwa da suke fuskanta, muka sa aka masa solar power borehole. In ba zan manta ba, ko wata ɗaya ba a yi ba, a mazaɓar wakilin kudu tuni, shararren 5, Umala,
dan bebi mun saka akalla solar street light guda 20 tunda muka wa kaɗa lokacin gamma ba mu taɓa zuwa wanda aka sa mata sola guda 20 ba sai a mazaɓa wakilin kudaturi ban da sauran ƙananan ayyuka amma shi yasa muka ce irin wa'annan ayyukan da mutane da yawa za su yi benefitin mu kirawo ku shaida kuma insha Allah za mu ƙara roƙon alfarma wajen mai girma gwamna a ci gaba da shimfiɗa mu abubuwan alkhairi muna zuwa muna shimfiɗawa ga al'umma domin su ci gaba da ganin abubuwan da ake yi kuma wannan bai tabbata ba sai da muka zaɓi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dukku Umar da a saman kujera shine har kuka ga mu muke iya zuwa mu kaddamar da aikin 2 miliyan 1 miliyan 2 har miliyan 20 a da sai dai kaga ana yi a wata jihar amma saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamna ya ce haƙoƙin ƙananan hukumomi na ƙananan hukumomi ne ku sakan masu mara ku ba su haƙoƙinsu su je su yi illa dai ne duk wanda abu da ba daidai ba akwai hukuma da ya assasa wadda take kallon ciyamomi da sauran wa'anda Allah ya ba dama a shugabannin ƙananan gomi a ga ina dukiya al'umma take tafiya an karamar kuma suna ba gara ba zago don abin da aka bamu we can account for it da abubuwan nan kowane mazaɓuwa ka je za a ga ayyukan da aka yi mu a karamar kuma suna ba mu rubuta za mu aiki mu je a karkatar da kudin a wata hidima da su a in an ce za a yi bohol to ko shekara 100 ka zo kai za ka ga yasu wannan bohol din ga ta nan dai an yi ta tana nan sai dai maybe maintenance inda isa daily routine wannan bayan kwana biyu haka za a ci gaba da yi muna so mu tabbatar da al'umma cewa insha Allah a karamar hukumar Katsina za mu ci gaba da tashi ka'in da na'in despite da yadda muka faɗi karamar hukuma ce wadda ta kai guda karamar hukuma 5 ko 6 a wuri guda ɗaya with the less allocation compared to other local government but amma wannan ba zai sa ya tarin namu ba za mu ci gaba da using ɗin kudaden da ake ma ƙananan hukumomi domin al'umma su amfana kuma su ga yadda ake tafiyar da shugabanci a karamar hukumar Katsina kuma wannan korafi da kuka bada na wannan sabon titi da mai girma dan majalisar mu Honorable Sani Aliyu Dallami yayi za mu kai mu mai girma gwamna mu ga ta ya za a yi insha Allah a zo a yi wannan development da wannan al'umma wannan yanki suke fuskanta da sauran al'umma muna so mu amfani da wannan dama al'umma wannan unguwa tun da muka fara za a fara aikin da suke bada haɗin kai muna ƙara kira a gare ku kuma ku bada haɗin kai ku sa idanuwa da wannan aikin ba kuɗin isa mai gidan edi sau da bane ba a kuɗi ne na ƙaramar hukumar Katsina wanda kuma kuna da haƙƙi a kan shi ku sa idanuwa a yi aikin nan yadda ya tace insha Allah nan da sati 2 zuwa 3 mun ba da kwana 21 ga contractor ya kammala wannan aikin saboda insha Allah ba da end of July da za mu shiga muke so mu zo a kaddamar da wannan aiki domin al'umma su ci gaba da amfana mu tafi wata mazaɓar ita ma tunda tana bukata da yadda Allah kowace mazaɓa gaban target ɗin mu shine kafin Allah ya mutu shekarar mu guda 3 muna so akalla kowace mazaɓa mun zama muna da capital infrastructure project wanda zai lasting for long time to come akalla guda 15 a mazaɓu da muke su guda 12 kuma cikin amincewa Allah za mu ci gaba da wannan abun ba kakkautawa muna fata muna addu'a Allah ya ƙara mu ƙwarin gwiwa Allah ubangiji ya ba mu ilhama ya ƙara sa mu tsoron shi a cikin zukatanmu ya ƙara kauda mu son abin duniya domin san abin duniya fitina ne ga shugaba Allah ka raba mu da shi mu da haƙƙin mu da abin da Allah ya rubuta mu ba mu da hasada ga kowa duk wanda kaga Allah ya kai waje Allah ne ya kai shi mutum ba wani ba duk inda kaga mutum ya kai to wannan ka sanin cewa min indillahi daga Allah ne muna fata mu ma Allah subhanahu wataala ya riko da hannayen mu wannan nauyi da Allah ya dora mu Allah subhanahu wataala ya sa mai albarka ya ba mu iko sauke wannan gagarumin nauyi da ya rataye akan mu domin kullum muna shaida ma al'umma duk wanda Allah ya ba shugabanci ko na gida ne to Allah wata masifa ya haɗa shi da wani bala'i sai dai addu'a Allah ya sa ya rabu da wannan aiki lafiya amma musamman shugabanci irin na wannan karamar hukuma da akalla mun kai sama da mutum 800 ko 900 ba karamin aiki bane ba ko sa muke kira da malaman mu da shugabannin mu da Allah subhanahu inda aka ga mun yi ba daidai ba to mu ba ma'asumai bane ba a kira mu a gyara mu inda aka ga mun kauce hanya amma mu addu'a Allah ya shirye mu domin Allah ya ce mu duka mu batattu ne sai wanda ya shirye muna roƙon Allah ya shirye da mu ya ƙara samu bisa ga tafarkin gaskiya yadda za mu ci gaba tafiyar da aikin mu bisa ga tsoron Allah da kyakkyawan tunani na ganin cewa mun sauke nauyin da yana tai akan mu ina so amfani da wannan dama a ƙarshe in ƙara godiya ga al'ummar da suka halarci wannan waje despite your busy da schedules ɗinku da kuke da su amma
amma kuka yi finding time all of you musamman ɗan da sunan namu wanda muka tado su tun daga unguwanninsu da gidajensu to muna so ne muku godiya kwarai ta musamman. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya dubi bayan ku, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, Allah ya sa kuma ku ci gaba da ba mu shawarwari a matsayin mu na ƴaƴanku, a matsayin mu na kannanku, don ganin cewa mu ma mun sauke wannan nauyi da rata akan mu. Muna addu'a yanda dukan mu nan muka zo nan lafiya, Allah subhanahu wataala ya maishe mu gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum.